Barkanku da yau abokai ‘yan uwa masu zuciyar nema, ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da dawowa cikin sabon bidiyo. Da Allah idan sabo kake na shigowa wannan channel nawa ka danna subscribe, kuma ka danna alamar liking da ƙararrawa ta yanda da na aje sabon bidiyo kai tsaye zai je gare ka. Darasinmu na biyu shine how to use offcamp affiliate program, how to use it. Wato shine wannan za mu yi bayani a kan shi yau zuwa dai hannun ƙasa. To yanda za mu yi amfani da wannan, na riga na koya muku yanda ake saving ɗin affiliate account da student account a matsayin application. To ni na riga na yi saving na yanzu, zan koma can fuskar wayana sai in shiga affiliate portal ɗina, kun gan shi nan a matsayin offcamp na yi saving ɗin shi. To bayan ka shiga idan ya buɗe yawwa, to zai kawo ka nan directly. In ma bai kawo ka ba, ku yi haƙuri mu ɗan jira service. Wannan fuskar zai kawo ka idan kana farkon shiga, to sai ka danna nan affiliate, sai ka shiga affiliate. Wannan affiliate nan za ka danna. Yawwa idan ya buɗe already ni kun ga akwai 15,000 nawa wanda ban yi withdrawing ba. Ka ga nan ga total sales 5 sales, successful and unsuccessful sales. Ka gani 2 failed sales, 1 unfailed sales. Wanga wanda anka biya ni, wanda sale ɗin da ba a biya ni ba ga shi nan guda. Total payout transaction sau ɗaya. Wanga biyan da anka yi ma tun fara aiki da wannan account da yake ni ma sabon account ne. Ka ga biya ɗaya aka yi min. Wanga ko biyan da ba a yi ma ba shine wanga mai jan layi. Wanga kuma sale ɗin da ka yi anka biya ka, an biya ka kuɗin sale biyu. Ka gane nan kuma total sales ɗin da ka yi gaba ɗaya shine 5. Yau nan kuma 10,000, kan ga wanga shine kuɗin da ka yi withdrawing. Muddin ka yi withdrawing nan za ka ga kuɗin da ka yi withdrawing. Yau ga current account balance kun ga saura yanzu 5,000 zan yi withdrawing. Already 15 ne na yi withdrawing ɗin 10 kun gani yanzu saura 5,000. To shine. To sannan bayan mun gama da nan, kun ga nan ainihin overview duk dai ga shi nan. To ba lallai nan ma yana da wani amfani ba, duk dai wa'ancan na sama ne. Za mu shiga nan 3 dot line ɗin ga su nan, 3 straight line guda ukun ga, ba na sama ba wa'inga nan su za mu shiga. Mun shiga kun ga shi nan dashboard, join our telegram. Wannan group ɗin da na ce muku za ku shiga. In ba ku samu damar shiga ta can ba, kuna iya shiga nan join telegram ɗin ga ku shiga. Wanga referral link, shi kuma referral link amfanin shi, idan ka shiga referral link amfanin shi, lokacin da mutum ka zo saisuwa mai da cost ya ji tsadar sayen shi 20,000. To idan har yana son kuma ya yi aiki da affiliate account ɗin, ko kuma a'a dama ai ya san affiliate, ya san business na affiliate ɗin, kawai yana son ya samu dai kamfanin da zai kama aiki na. To idan ka tura mishi wannan link, referral link, wanga shine link ɗinka ga shi. Idan ka tura mishi shi ya yi register ta ƙarƙashin shi, to duk sales ɗin da ya yi, duk abun da ya saisuwa kana da kaso 10% na abun da ya saisuwa. Alal misali yanzu ya saida product ɗin 20,000, ka ga 10,000 ne aka commission ɗin shi. To 10,000 cikin 10,000 kana da kaso 10. Ka ga kenan 2,000 an naka.
daga ciki. Idan ya sai da abun 10,000, 5,000 an nashi, kai kuma kana da 1,000. To shi ne amfanin referral link. Babu commission ga wanga referral link. Mutum kuma in zai cika shi, in ka tura mai wanga 4,500 zai cika. Amma in ba ta hanyar referral link ba, in za ka sai da mutum course ne, to nan dai za ka shiga a wurin layin guda uku. Bayan ka danna, za ka shiga nan marketplace. Muɗan jira network. Yawa ka ga marketplace, to duk waɗannan product ne. Ka ga affiliate beginners course ABC. Wannan course ɗin kenan da na sai suwa muku kun ka cika. In ka ba ku affiliate account kyauta, to shi ne wannan. Ga yanan AZ Advanced Cryptocurrency Defit na gashi nan dai, Facebook Ad Bootcamp, Crypto Cubana Trading, duk dai ga sunan suna gaba ɗaya. To daga ciki akwai wasu ba wai su kaɗai na gashi nan next sun kai 100. To daga ciki za ka zaɓi guda wanda za a promote. Ni alal misali ka ga wanda nake promoting, affiliate beginners course ABC. To idan za ka yi promoting ɗin shi, ya za ka yi? Ka ga nan gashi an rubuta coffee link saman ga coffee link, ga coffee alternative link. To wanga coffee link in za ka tura mutum link ya yi register da kanshi, ya biya kuɗi da kanshi, shi za ka tura mishi. Za ka yi copying shi haka. Ka gane? In ka yi copying shi, da ka danna copy affiliate link so guda, kana danna shi ya riga ya copy. Sai ka je ta WhatsApp ne, ta Facebook ne, da dai sauransu. Da ka shiga, alal misali yanzu a aje ta WhatsApp ne, ko kuma a ce ta Facebook ne. Ka gane? To da ka shiga WhatsApp ɗinka, ina WhatsApp, da ka shiga ka ga ka danna, kana danna wajen nan za ka ga nuna first, sai ka yi first ɗin. Ka ga gashi nan. To muddin kana tura wa mutum shi ya shiga ya register, ya biya 10,000 ya register, kana da 10,000, kana da 5,000 commission ɗinka. Ka gane? Kana da 5,000 commission ɗinka. Wannan shi ne aikinka. 5,000 commission ɗinka. Muddin ka danna ka tura mutum shi, kana da commission ɗinka. In mun gama da wannan, yanzu me ya amfani shi kuma coffee alternative link ɗin ga? Shi kuma zuwa bidiyo na gaba za mu yi bayani a kan shi. Wannan shi kuma idan za ka wa mutum register da kanka, ya turo ma kuɗi ta account ɗinka, ka biya ka yi mai register, ka tura mishi kamar yadda na yi ma mafi yawancin ku da kuka cika ƙarƙashina. To haka shi ne amfanin coffee alternative link ɗin. Kun gane? Shi ne amfanin shi. To ga sunan dai duk wanda ka ji za ka iya promoting, za ka iya. Sannan akwai product research. Alal misali yanzu, idan ka yi coffee link ɗin, za ka iya dawowa nan saman browser ka. Ka ga nan ya rubuta link your coffee. Za ka iya danna link your coffee ɗinka, ko kuma ka shiga nan dai wurin ka ƙara dannewa. Ka ga ya nuna ma first, sai ka yi first. In ka yi first, za ka ce go. To za ka ga ya buɗe ma website. Muɗan jira da Allah network. Yawa. To ka ga website ɗin register abun da komi da bayanan komi. To nan me ye amfanin shigowa kanan? Saboda nan bayanai na akan product ɗin gabaki ɗaya. Shi na nan za ka karantawa, ka san mene na product ɗin yake nuhi, wane bonus za a ba mutum in ya sai shi da sauransu. Sai ka ɗauki waɗannan bayanan ka yi amfani da su ka tallata wa mutane kamar yadda na tallata muku nawa. Kun gane? Yanzu alal misali kai da ba ka jin Turanci, za ka yi danne, sai ka yi copy ɗin rubutun na Turanci. Ka gane? Idan ka yi copy har zuwa ƙarshen dai inda ka iya, sai ka danna nan copy. Bayan ka yi copy, zan yi muku bidiyo akan Google Translate. Gashi wannan application ɗin. Google Translate gashi.
an rubuta mishi translate, za ka shiga. In ba ka da shi ka yi ƙoƙari ka ɗauko shi. In ka shiga ka ga turanci ne ka riga ka yi copy, da ka danna first ka ga shi nan ya zo. Me ye amfanin wannan application? Idan ka yi ƙasa za ka ga gashi ya fassara mana komi zuwa Hausa. Ka gani wannan shi ne abin da zan yi idan mahaifiyata tana asibiti kuma ina buƙatar in biya kuɗin naira 150 kafin ta samu hankali ko za ta gashi nan dai. To wannan shi zai fassara ma da Hausa. Ka karanta da Hausa ka fahimci me product ɗin ka nufi, me aka yi bayanin abun yake nufi. Daga nan ka san yadda za ka yi, sai ka ɗau bayanan ka tallata wa mutane, wanda in sun shiga abin da za su gani kenan. Kamar yadda ka gani haka ka ɗau bayanan su ma haka za su gani. To wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyon namu, kar yayi tsawo sosai. Za mu haɗu a bidiyo na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe saboda da na ɗora ku gani. Na gode.